Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Rabi wacce aka fi sani da Ummu Rahab. Na san da kusan cewa account ɗina ya samu matsala na Instagram. So gaskiya masoya da ɗan uwa da abokan arziki ana cice min in buɗe wani sabo to rabu da wancan ne. To saboda suna fito da abubuwa ba na da ni. Sun ce to shi kenan su yi haƙuri insha Allah ku zaɓo. So sai na buɗe wani mai suna official Ummu Rahab, amma wancan ai ne a wajen Ummu ɗin, wannan kuma wai. Akwai waɗanda suka buɗe su ma da wai ɗin da yawa. So amma in dai ban san adadinsa ba, amma abin da nake so shi ne don Allah akwai wanda ya buɗe Ummu Rahab official ya buɗe account ɗin nan yanzu yana da wajen 26 followers ne kuma ne da na shiga ma sai muka duba sai ma kwata-kwata ma ba ma account ina yake wannan mutane ne yake bi ko inda suka buɗe da suna na aka cinye mishi kuɗin shi ya ce to ba ni bace ba. So don Allah ina roƙon masoyana don Allah don Allah da ɗan uwa da abokan arziki da ku canja wannan sunan. Ko ana cutar mutane wallahi ba ni bace ni sunan account ina zan rubuta muku shi a ƙasan bidiyon nan don Allah duk wanda ya san da yana wani abu ne domin ya cuci bayan Allah ba kuwa na ba sa hannu na a ciki don Allah ayi haƙuri. Na gode. Yanzu